Labari na 81. Abinda ka shuka shi za ka girba. Wani sarki ne ya fita kilisa wajen gari tare da fadawa da 'yan majalisarsa. A can cikin dokar daji sai suka ci karo da wani tsoho yana dasa iccen dabino. Sarki ya sa aka taka birki ya ce a kira masa wannan tsoho, yana so ya yi masa tambaya. Da aka kira shi ya zo ya yi gaisuwa, sai sarki ya tambaye shi yana cewa, wannan shuka da kake yi kuwa ashe baka makara da shuka ta ba? Tsoho ya ce, kamar yaya ranka ya daɗe? Sarki ya ce, yaushe ne bishiyar dabino za ta girma har ka ci 'ya'yanta? Tsoho ya ce, Allah ya taimaki sarki, mu duk dabinon da muka ci mu ne muka shuka shi? Sarki ya ce, a'a. Ya ce, to mu ba za mu rama alheri kamar yadda aka yi mana ba? Wannan magana ta wannan tsoho sai ta burge sarki. Nan take ya kira Shamaki ya ce, a je a kyautata ma wannan tsoho. Shamaki ya ɗebi dukiya mai tarin yawa ya damƙa ma tsoho. Tsoho ya je gaban sarki ya faɗi ya yi godiya yana mai cewa, ranka ya daɗe, dabino fa shekara da shekaru yake yi kafin ya haifu, ni kuwa nawa kaga tun ban gama shuka shi ba har ya yi 'ya'ya. Sarki ya yi murmushi ya ce ma Shamaki a ƙara masa. Tsoho ya karɓa ya ce, Allah ya daɗa ran sarki, duk girman dabino sau ɗaya yake yin 'ya'ya, ni kuwa nawa kaga ya yi 'ya'ya har sau biyu a wuni ɗaya. Da haka sarki ya riƙa sa ana ƙara masa a kowane lokaci. Shi kuma sai ya fito da wani salon magana daban, har sai da waziri ya ce da sarki, Allah ya daɗa ranka, ai gara mu ƙara gaba, mu manta da wannan tsoho domin ya iya bakinsa. A hankali duk sai ya kwashe abin da aka yi guziri da shi. Tsoho ya ce, a'a mai girma waziri, ba iya bakina ne na yi ba, so nake sarki da mutanensa su fahimci cewa ba a makara ga shuka alheri, shi kuma alheri daman wuri gare shi. Madalla da sarki mai yalwar arziki tare da yalwar ƙirji, ga son alheri, ga daraja ta maganar ilimi, ga wadatar zuci. Sarki ya ce, bari mu tashi a haka ya kai wannan tsoho mai tarin ilimi da basira. Idan mun koma birni, ka same mu sai mu duba inda za mu ajiye ka don jama'a su ci gaba da amfanuwa da hikima da basirar ka. Darussa. Baki abin magana, magana kuwa jari ce. Idan ka iya bakinka sai ka yi maganar da za ta jawo maka girma da ɗaukaka, ka ci, ka sha, har ka 'yamma wasu. Akwai ilimi a littafi, akwai kuma ilimi a shekaru da gogayya da jama'a. Duniya makaranta. Abin da ka shuka shi za ka girba, in hairan wa in sharran. Alheri gadon bacci.